isa isar kuce kuma gaba shi isar kuma damunan kuce sai ya sa na kan bejayyaye na haukaci har ma ka taho bidar isa da kyauta halin kuce ba mai zuwa gaban ku ya ce ba ku ba shi ba ba ku ba shi ba sai rana na ba da mamatar sayyariya da na matar sayyariya masu kaki barar hula ku janye jikin ku bar ƴaƴan ma'aiki ana maganar sharifai ba maganar kowa ake ba su ne fajinan ma'aiki ƴaƴan zanen matan maza sallan ƴaƴan sayyidina ali warzan da mai kau da bara ya ahalin baitar rasul wanga ya kogon darajawa amma ba ɗauka muku a ga muku godiya a gare ku a yi su ne ƴaƴan da na faɗi mutu mai girma da nabi kan kowa ya yi na kuma aikin Allah na babban yanzu dan abin da yayye abin ya baba kai ne ku amsa waƙar nan don cikin da ku dankata ba hannun ku gani karramawa ko kadai ba danki da safi ko ta dima cikin yaban ma'aiki wallahi don ganawa amma fa wanda da na ga cikin ku baya ta yi ya nuna alamar bai kaunar abin yabawa mai daraja da ɗaukaka ne don muhammadu mai daraja da ɗaukaka ne don muhammadu bismillah makadaici Allah ta'ala Allah ta'ala shi da yau cancanci Allah ta'ala ai masa bauta mawadaci Allah wayi